Babbar magana, ana wata sai ga wata, yanzu-yanzun nan rikici ya ɓarke a wajen ɗaukar shirin alaƙa tsakanin Baban Layatu da kuma jarumin Kannywood ɗin nan watokon Abba da Mustapha, kamar yadda a yanzu haka kuke gani suna cece-kuce a tsakaninsu. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamaki a kan wannan abin da suke, kamar yadda mutane da yawa suna tunanin cewa rigima suke, wasu kuma suna tunanin cewa ba rigima suke ba raha suke. A yanzu haka mai sauraro ka sani dai ana nan ana ɗaukan wannan shirin na fim ɗin alaƙa, inda a yanzu haka mutane da yawa suna jira a ci gaba da sakin wannan shirin fim ɗin na alaƙa, domin kuwa su je su ci gaba da kalla, domin kuwa wannan shirin ka san cewa ya tara masoya a duniya. Mutane da yawa a yanzu haka sun kasance suna so a fara sakin wannan shirin, ba don komai ba sai don su je su kalla su ma. Mai sauraro ka gyara zama dai domin ka ji gaskiya akan wannan batu, wai shin da gaske ne rigima suke tsakanin Baban Layatu da Abba Al-Mustapha ko kuma ba rigima suke ba? Amma mai sauraro kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoton, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro a yanzu haka mutane da yawa sun ga wannan hoton a shafin na Ali Nuhu inda ya wallafa. Mutane da yawa a yanzu haka sai magana suke akan cewa Baban Layatu da Abba Al-Mustapha faɗa suke yi. A yanzu haka dai maganar gaskiya wannan ba faɗa suke ba, kawai raha suke a wajen shirin fim ɗin na alaƙa, ba don komai ba sai don sun daɗe ba su haɗu ba, shi ne yanzu aka haɗu kuma ake yin raha. To mai sauraro ka ji gaskiya akan wannan batu. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin.